gaskiya ne a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahabbansa suka dawo daga jihadi yaki kenan, suka zo suna murna, masha Allah an yi jihadi an yi nasara, yanzu saura kuma wanne ya rage? Sai annabi yake ce musu saura jihadi mafi girma. Suka ce to ya rasulullah, wannan wani jihadi ne wanda yafi wannan jihadin da muka yi, ko kuma wanda yafi wannan jihadin da muke yi? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce jihadun nafs, yaƙar zuciya, ka yaƙi kanka da kanka wajen ganin baka saba wa Allah ba, saboda sau da yawa zuciya tana mana tasawurat na abubuwan da basu dace ba, kuma haka zalika da yawan mu mafi yawan mu mukan biye mata a wannan ayyukan da take sawara mana, sai mu je muna yin abubuwan da ba su ne suka dace ba, kuma su ne mutuntaka ko addini ba. Sai annabi ya ce to yaƙar kanka akan a dangane da wannan wajen ganin ka tsayu akan khattul islam, ka tsaya akan matsaya ta musulunci, kana aikata wajibat kana barin muharramat. Ya ce to yaƙar kanka akan wa'annan abubuwan ya fi kowane irin jihadi girma da wahala. Wannan magana gaskiya ne. Haka zalika gaskiya ne da Shehu Usman Dan Fodiyo yake cewa shi wannan bawan Allah mujaddadi da zai zo, babban abin da za a jarabe shi da shi, ko kuma babban jarabawan da Allah zai masa, Allah zai jarabce sa ne da mutanensa. Tabbas mun ga haka, ko muna kan ganin hakan ba mu san kuma me gaba za ta yi ba idan har mun ci gaba da tafiya a haka. Ya kamata yan uwa mu dawo mu shiga taitayin mu koma mu ɗauko tausayin jagora mu sanya a cikin rayukanmu. Yanzu kai ka tambayi kanka, abin da kake yin nan da gaske idan jagora ya samu labarinka da abin da kake yi zai yi farin ciki ne, ko zai yi Allah wadai, ko zai ji damuwa? Sai ka gani idan aikinka na malam zai yi farin ciki ne, to masha Allah, alhamdulillah, hani Allah, lalle ka cika almajirin Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki hafizahullah. Amma idan aikinka wanda zai sa malam damuwa ne, ko ma har yayi Allah wadai, to ka tabbatar da cewa kana cutar da malam, kana ɗaya daga cikin mutanen da Shehu Usman Dan Fodiyo ya ba da bayanin cewa za a jarrabe shi da ku. To ko ya kamata ka fito da kanka daga wannan group din. Wannan group din ba naka bane na kai mumini kuma wanda kake kirarin almajirantaka na Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki. Da haka idan har ka san kana cikin wancan group din, to ka tabbata cewa duk abin da kake yi, duk yadda kake ganin kaman wai kai mabiyin jagora ne, ko kana kare jagora ne, ko kana, wallahi kana cutar da jagora ne. Jagora yana cutuwa da wannan aikin naka, kuma inda zai gani damuwa ce zaka sanya mashi da takaici, wanda kuma wannan ba tausayi bane. Ya kamata mu tausaya wa halin da yake ciki, mu bar shi ya samu sukuni. Alhamdulillah, mutane ne mu, muna da yawa, ba za mu ce kowa sai abu guda ba, amma alal akalla mu kamanta kashi 90 cikin 100 na ganin cewa mun yi abin da jagora yake fatan mu. Amma yanzu mu kaddara a wannan halin namu da muke ciki, wa iyazu billah, idan jagora da za a ce yanzu babu jagora, ya kuke tsammani me zai faru? To ya kamata mu shiga cikin taitaye mu dawo cikin hankulan mu san me muke yi, sannan kuma mu fara daga farko, kamar yadda jagora ya dade da cewa mu bude sabon shafi. To ina ga wasu har yanzu ba su buɗo ba, ya kuma kamata a buɗe, a manta duk abin da ya shuɗe, a ɗaura sabon babi, a ci gaba da aiki tare. Wannan shine abin da jagora yake ta kiran mu da shi. Dan uwa, nasiha ta da zan maka shine, kar ka sake ka yarda ka zama cikin mutanen da Shehu Usman Dan Fodiyo dama ya sanar cewa za a jarrabi mujaddidi da su. Da muna tsaukan cewa babu wata jarabawa, babu wata waƙiya da tafi a ɗauki bindiga ana harbe ku, a hana ku zama gidajenku, a san ga sa ku hijira, a sa ku guje-guje, a sa ku boye-boye. Amma daga baya sai nake ganin cewa lallai jarabawan al'umma a haka ta fi kowace jarabawa ci rai da ƙona zuciya, daban takaici, daban al'ajabi. Saboda za ka ga cewa jagoran guda ɗaya ne, shi ke ba da umarni, kuma shi wannan jagoran baya tufka da warwara, balantana a ce ai da baya ya ce kaza sai yanzu kuma ya ce kaza. Shi yasa akwai waɗanda suke aiki da wancan tsohuwar maganar nashi, da akwai kuma waɗanda su kuma suna aiki da wannan sabuwar maganar tashi ne, sai aka samu rabuwa, sai aka samu aiki ya bambanta. Shi wannan jagoran standard jagora ne, kuma maganarsa baya tufka da warwara, shi ne ke cewa a yi, shi ne ke cewa a bari, shi ke faɗi mana ya kamata da abin da bai kamata ba. To amma me yasa ayyukanmu suke bambanta? Ga ya kamata jagora kuma ya fito ya ce ya kamata, sai mutane su dauka cewa ai ya kamata ne, don haka ba dole sai na yi ba. Shikenan sai ya balle, sai ya kama abin da ya ga dama. Wancan kuma sai ya ga to ai shi ai ya kamata. Me yasa ayyukanmu suke bambanta? Har so muke yi wai wata rana muna tsammanin jagora ya fito ya ce wana kaza,
ko ni kaza ko kai kaza sannan ne za ka shiga taitayenka ka ji magana da yake faɗi? Kai me amfanin hankalinka? To ya kamata mu san me muke yi. Lallai ina guje mana kasancewa daga cikin mutanen da su ne jarabawan jagora. Idan ku har kana zo ka fito daga cikin wa'annan mutane, in kana ciki yanzu, to lazim ka lizimci abubuwan da ya kamace ka. Cece ku ce, tado da fitintunu, neman magana, waye duk ba naka bane. Duk ba naka bane. Ka ajiye su. Na'am, kana da naka bangaranci inda ka karkata, kana da naka ra'ayin, kana da naka fahimta. Ma ba an ce saboda su sai ka fito ka zagi wani ba, ka bar kayanka. Wanda ya faɗi aka san abin da ka fahimta, in baka gamsu ba, kyale mishi kayanka, ci gaba da aiki da naka. A aikace ba sai ka fito kana zage-zage ko kana cece ku ce ko kana waye ba, don wannan tona ma kanmu asiri ne, daba mu cikin moka. Yanda kuma muna ƙara kunyatar da jagoran mu ne a idan duniya. Ya ce oji ba almajiran nasa yanzu yadda suka zama, shi mai da awan a zo a yi kaza, a zo a yi kaza, a zo a yi kaza. To yanzu ga almajiran shi nan su kansu kaza da kaza da kaza. Ya kamace mu da Allah mu gyara, Allah ya sa mu dace.